kasance yana godewa abin da yake da shi, ko duk abin da kake da shi, duk kankantan da kake da shi, duk koma menene wannan, wani bai da wannan abin da kake da shi amma kuma yana jin daɗi, yana rayuwar shi da kyau. Yawancin mutanen ba ma godewa abin da muke da shi, idon mu yana kan idon waɗansu, sai ya kasance ba ma godewa abin da muke da shi. Abin da nake so ka gane, yawan complain kana cewa ban da shi, ina neman kaza ban da shi ba zai yi, ba shi bane zai sa ka samu rayuwa mai inganci. Duk kankantan da abin da yake da shi, akwai wanda shi kuma kokarin shi yana nuna ƙwazon shi kawai saboda ya samu wannan matsayin kan, amma bai samu, amma kai kuma har yanzu kana complain. Abin da ake so shi ne duk kankanta abin da ke ka san da kake tsara shi, ka san yadda kake managing din shi, kake rayuwa mai rayuwa. Ba wai ka rika sa kaya masu tsada kana yi abubuwan masu tsada ba. Rayuwa shine ka dinka yin abin da zai saka farin ciki. Idan ka kasance kana duk kankanta da abin da yake da shi, kana yin abin da kake so, kana managing din shi, shine zaka samu farin ciki a rayuwarka. Ba wai ka rika yin rayuwa mai tsada ba. Ba dole sai kana bukatar babban aiki ko babban kuɗi a kan ka ba. Abin da ke bukata shine kaɗan da kake da shi wanda zai kama farin ciki. Kada ka tsaya kana kallon rayuwar waɗansu, kada ka tsaya kana ganin kamar kai ba ka da shi, kana da shi. Akwai wanda shi lafiyan kama yake ne, akwai wanda kuɗin da kake samu shi yake ne, akwai wanda ilimin ka yake ne amma bai samu. Saboda haka kai kokari a koda yaushe kaga kana manage abin da yake da shi, kana jin daɗi da shi. Duk abin da ka samu ko nawa kake tunanin za ka samu, in dai har da abin da kake da shi ka kasa manage ka ji daɗin rayuwa, ko nawa ka samu ba za ka taɓa farin ciki da wannan abu ba zai ishe ka ba. Amma in kaɗan da kake da shi kana manage din shi yana ishen ka, shi ne za ka samu farin ciki a rayuwarka. Barkan.